أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد السلام عليكم. har kullum mai magana shine Suleiman Abdulkarim, shugaban Sauti Sakina Holistic Healing Center, ko in ce cibiyar da ta shahara akan magunguna na musulunci da na gargajiya a mahanga na zamani. A wannan karan, kamar yadda muka saba faɗakar da mutane lokaci bayan lokaci, mun fara zuwa muku da wani sabon shiri wanda ake ce ma abincinka maganinka. Damar Laraba sun ce kaifa yakunu ta'amuk, yaya abincinka zai kasance, sai suka ba da amsa suka ce ghiza'an wa dawa'an, abinci kuma magani. Sai dai abin takeici, abubuwan da muke ci abinci ne kuma cuta. Maimakon mu ci abincin da zai samu da jiki sinadaran da yake bukata don ya aiki yadda ya kamata, a'a sai mu ci abin da zai daɗaɗa a nan kawai a baki amma zai cutar da jikin. Shi yasa aka ce la faqara ashaddu min al-jahl, ai ba talaucin da ya kai rashin sani. Rashin sani shi yake sa muke cutar da jikinmu alhali ba mu sani ba. Karkashin haka ne muke faɗakar da mutane akan abincin da ya dace su ci, wanda jikin yake bukata, ba wanda zai yi daɗi a baki kaɗai ba kuma ya cutar da jiki. To a wannan karan mun ɗauko wato wani abinci wanda yake sai ka raina wani ma bai damu da ci ba, amma yana da muhimmanci a jiki sosai, wato shine kokimba, kamar yadda kuke gani shi a nan. Kokimba dai abinci ne wanda yake alhamdulillah yana da tasiri a jikin mutum. Dalili ko yana ɗauke da sinadarai daban-daban a jikin mutum. Daga cikin sinadaran da ke ɗauke da su akwai wato fiber. Wannan fiber ɗin yana ɗaya daga cikin sinadarin da yake taimakawa wajen maganin basir. Kenan mai yawan fama da basir sai da cin kokimba. Akwai magnesium, akwai phosphorus. Wannan sinadaran idan sun yi karanci a jikin mutum suna haifar da matsala na hawan jini. Kenan wanda suke fama da hawan jini sai su yawaita cin kokimba, zai taimaka musu samu sauki da izinin Allah. Akwai potassium, akwai zinc, akwai folic acid, akwai iron. Kenan wanda suke fama da matsala anemia, kamar sickle cell anemia ko anemia, karancin jini ko ciwon jini na sigila, idan suna cin kokimba zai taimaka musu wajen samar da jini a jiki. Dan iron yana taimaka wajen samar da jini, haka ma folic acid. To saboda haka nan ma ci kokimba saboda albarkan da Allah ya cikinta. Daga cikin sinadaran da suke ciki akwai vitamin A. Vitamin A yana taimaka ma ido ya ƙara ƙarfi, shi yasa take maganin ciwon ido. Akwai vitamin B2, akwai vitamin B12, akwai vitamin B6, akwai vitamin B3, akwai vitamin B5, akwai vitamin K, akwai vitamin E, sannan kuma akwai vitamin C. Wannan fa abu guda ɗaya ne da za ka ci kuma za ka samu wannan abu a jiki. Sannan kuma tana wasu ayyuka a jikin mutum, daga ciki tana yin kulin ɗin jikin mutum. Musamman misali lokaci irin na azumi, idan ka sha ruwa ka ci kokimba za ta taimaka wajen wato jiki ya cool, ko lokacin da za ka yi sahur. Tana taimaka, tana sabin as diuretic, wato tana taimaka wajen fitar da fitsari a jikin mutum. Kenan wanda yake da matsala fitsari ya fitowa, barin ba da wani sirri, a ci kokimba sosai, sannan a samu man na'ana'a a sha kamar babban cokali da zuma. In ba zuma ma za a sha a ruwa. Abin da ya sa ce a sa zuma saboda masu kwalsa, in aka sha karamin cokalin nan ko babban cokali zuwa lokacin Allah da za a yi misali, ba sai an yi aiki ba. Sannan kuma tana da aiki a matsayin anti-inflammatory, wato tana hana jin raɗaɗi ko kumburi ko jin zafi a jikin mutum. Aka ce inflammation da turanci abin da ake nufi kenan. Sannan kuma astringent ne, tana taimakawa wajen busarwa. Wato Allah ya yi albarka a cikin kokimba, ma ci kokimba saboda mu zauna lafiya. Sannan daga cikin sinadaran da ke cikinta akwai alkaline, wato jiki iri biyu ne, akwai jikin da yake alkaline, akwai kuma jikin da yake acidic. Acidic wato abubuwa da jikin bai bukata da an tura masa. Alkaline shine yanayi ko state da jiki zai tsinci kanshi
wanda yake da kanshi ma zai iya maganin cututtuka a jikin shi. Alkalinity a jikin mutum yana taimaka ma immune system, wato yana taimaka ma garkuwar jiki wajen faɗa da cututtuka a jikin mutum. Kenan idan mutum yana so jikin shi ko da shi ya ringa yaƙar cututtuka da kanshi, ya zama alkaline. Akwai alkalinity a cikin mutum. Daga cikin sababin da za a samu alkalinity a cikin mutum shine cin kokumba. Wata rana za mu zo mu bayani akan acidic body da kuma alkaline body, jikin da yake da abubuwan da ba a bukata da jikin da yake kuma yake alhamdulillah masha Allah zai iya kan cuta da kanshi. Kokumba tana da tasiri wajen magancewa ko kuma wato taimakawa magance wasu cututtuka a jikinmu. Daga ciki akwai ciwon ido. Idan mutum yana fama da ciwon ido ya ci kokumba tana taimakawa. Sannan ana yanka kokumba sai a sa a ido, sai a kwanta a bar shi a idon tsawon minti 30, yana taimakawa wajen maganin kumburi da jajjaja ido. In an yi sa'a ma har da ido zuki za ta iya magani. Sannan yana maganin wato tana taimakawa wajen maganin obesity, wato nauyi da jiki yake yi. Daga cikin abin da yake sababa wa jiki ciwo shine obesity, wato jikinka ya nauyi fiye da yadda ya kamata. Tana taimakawa wajen magance shi. Sannan tana taimakawa wajen maganin diabetes, tana taimakawa wato ciwon suga kenan, tana taimakawa wajen maganin anemia, karancin jini, tana taimakawa wajen maganin ciwon wato ko dai kidney disease da kuma kidney stone, wato cututtukan kidneys. Akwai infections kamar irin nephritis, wato infections ne da jikin yake koda yake kamuwa da shi, ko kidney stones. Kidney stones shine duwatsu da akan samu na koda. To idan akwai duwatsu na koda, a yi blending ɗinta kamar juice haka, sai a samu man zaitun da man haɓata sauda a haɗa su waje ɗaya, sai a samu ƙaramin cokali, sai a samu ƙaramin cokali, sai a sa a cikin wannan juice, sai a sha kofi ɗaya safe da yamma, insha Allah za a samu sauki. Sannan tana taimakawa wajen maganin low blood pressure. Low blood pressure ciwo ne da yake ƙara zama ruwan dare a cikin al'umma. Tana taimakawa wajen maganin shi. Tana taimakawa wajen maganin matsaloli na hanta. Tana taimakawa maganin matsalar menopause, wato yanayin da mata al'ada yake ɗauke musu. Akwai cututtukan da suke fama da shi, to tana taimakawa wajen maganin menopause. Tana taimakawa wajen maganin arthritis, ciwon sanyi a hausance kenan ko a gargajiyance na mai kama ƙananan gaɓoɓi. Tana maganin ulcers, tana maganin wato amai, tana maganin cholera, tana taimakawa wajen maganin kansa, tana taimakawa wajen wato dizziness, jin jiri, kai tana taimakawa wajen insomnia, maganin insomnia bi ma'ana wato rashin bacci. Idan mutum yana fama da rashin bacci, to ya cin wato kokumba, in Allah da za a samu dace. Ya lulluci shan shayi na lavender, in Allah da za a samu sauki a matsala na rashin bacci. Tana taimakawa na wajen maganin eczema da kuma skin diseases. Ya za a yi a ci ta, sannan kuma duk inda akwai wani cuta na fata sai a kirɓa ta, sai a ringa shafawa a wajen. In yi minti kamar 15 sannan sai a wanke. In Allah ya yarda za a sami yadda ake so. To insha Allah za mu tsaya a nan, sai mun zo shiri na gaba wajen a cikin shirinmu na abincinka maganinka. Wannan shine shiri na farko. A yi ƙoƙari a sa kokumba a cikin abinci, a haɗa da kabeji, a haɗa da albasa, a haɗa da tumatir. Idan kana bibiyan wannan shiri namu, in Allah ya da za ka sha mamakin irin amfanin da abincin da in ka ci balance da abincin da ya dace zai yi a jikinka. Ni ne naku Suleiman Abdulkarim, shugaban sautin Sakina wani Sakina. Domin neman ƙarin shirye-shirye da faɗakarwar da muke akan lafiya, a yi ƙoƙari a yi lakin page ɗinmu, wanda yake za a ga sunan da mutum zai type a YouTube, ko zai fito mai da page ɗin, sai ya lakin, ko kuma ka bi link ɗin wannan bidiyo ɗin da muka sa, ka je YouTube, in Allah da sai ka yi lakin don ko kai subscribe din page mu, in Allah da za a samu da yake so. Dan uwanka musulunci, assalamu alaikum.